to wannan bindiga ce ana kyanta Kanal ana kyanta Arsenal kun ganta da wannan bindigan Turawa suka zo suka yaki Kano a lokacin wannan Turawa suka zo Kano Turawa sun zo Kano 1903 Turawa suka zo Kano a zamanin Sarki Aliyu Abdullahi Babba a zamanin Sarki Aliyu Abdullahi Babba Turawa suka zo Kano a lokacin suka to Kano sai Sarki Aliyu Abdullahi Babba sai ya ba da umarnin a rufe kofofin Kano gaba daya kofofin Kano ta shigowa Kano guda 15 ne kofofin Kano ta shigowa Kano guda nawa ne 15 akwai wannan su kofan kan sakale daya akwai kofan kabuga 2 akwai kofar duka wuya 3 kofan famfo 4 kofan garan kaya 5 kofan na isa 6 kofar dan agundi 7 sabuwar kofa 8 kofar nasara 9 kofar mata 10 kofar bai 11 kofar mazuga 12 kofar ruwa 13 kofar dawano 14 kofar waika 15 kun kofofin Kano guda 15 ne wata kyau tsohuwar ganuwan Kano wadda turanci ake kiranta Kano City was gate Aliyu Abdullahi Babba sai ya bada umarnin rufe kofofin gaba daya a lokacin Turawa suka amfani da wannan bindiga ce wanda ake kiranta Arsenal ko Kanal sai Turawa suka amfani da bindigan nan suka fasa wata kofa wanda ake kira kofar Kabuga Turawa sun shigo ta kofar Kabuga in 1903 to wannan ita ce asalin bindiga wanda Turawa suka amfani da ita wanda suka fasa suka shigo Kano in 1903